ni ma san an gaman da aka yi ba, sai na dai na ofis muna mitin, mu aka cimma, mu aka yi ataki, mu ba atakin kowa ba, amma an gama ne mu aka yi mashi, sau ba mu labari mu san abin da ke faruwa ba, kuma ga mutane kawai kwandam. Sannan tunani na lokacin siyasa bai fara ba, su wanda suka yi wannan abin daga shi iyalin shi kowa na zuwa Kebbi yana zama gida ya yi abin da yake yi ya koma inda hito, ba wani abu da ya taba, ba wani abu da ya faru ba shi ba. Wata jam'iyya ma da ke nan wurin tana da ruwarinta ta hidimominta ta yi zagayenta, babu abu da ya faru, ana da ruwari lafiya lau a ƙarin lafiya lau. Amma wannan shigowa da aka yi an shigo ne da wata manufa, tun abin da ya kama daga marabar gwandu har zuwa cikin garin birnin Kebbi. In kuka bi hanya za ku ga duk an kakace mu na fastoci mu, inda duk shugaban kasa yake da gwamna duk an yayyage, wasu a yayyage, wasu kuma a yage shugaban kasa kawai, wasu a yage kaura. So kaga wannan ba siyasa bane, kuma ana magana an zo ziyara ta gaisuwar rasuwa. Duk wanda ya zo ziyara baya daukan makami ya tafi tare da shi, kuma baka ɗebo tawaga ka je tare da su, za ka ɗau gwargwado abin da za ka yi. Tun ba yau suka saba shigowa gida ba, suna zuwa gida suna kai ziyara ta zumunci, tun da ƙasar su ce kuma jihar su ce, suna da iko su shigo. Na fahimce ka, wannan ne dalilin da ya sa kenan aka kai musu wannan farmaki. Wa ya kai musu? Suna korafin cewa matasan jam'iyyar APC da ke dab da ofishin ta kuma kusa yake da gidan shi tsohon minista. To tsohon minista a matsayin shi wanda ya san doka ya biyo hanya a karkace, mutanensa sun zo suna daga ƙaura yatsa guda. Sannan wannan bayan ofis suka biyo, wanda yake yin ƙa'ida za a bi, wanda ya hito da can kamata ya bi haka ya dawo shiga gidan shi. In ba wata manuwa ba ka biyo bayan gidanka kuma kana tare da jami'an tsaro su zo suna hallar bindigogi. Ku da ke 'yan jarida kun gan shi, 'yan social media sun watsa kun gani, kun ji halbin bindiga, ku da ke 'yan jarida. To wanda ya kai hari ina ga bindiga? Mu jihar Kebbi mutane masu biyayya, masu bin doka da oda, musamman 'yan jam'iyyar APC, muna bin doka, muna bin oda, muna bin abin da shugabannin mu ke gaya muna. Bayan kaɗan kayi magana akan cewa lokacin siyasa bai yi ba, to amma a daidai wannan lokaci kuma ana ganin jam'iyyar APC da kuma musamman bangaren gwamnati suna yin wasu abubuwa waɗanda ake dangantawa da cewa kamar su ma sun shafi yakin neman zaɓe, ko kuma sun yi kama da yakin neman zaɓen mai zuwa na shekarar 2027, wanda su ma suna ganin cewa to in kun yi ne yasa su kuma ba za su. Alhamdulillahi, gwamnati wadda ke ci ta ƙauren gwandu tana dama ta je ta yi empowerment ga mutane kowace local government, saboda shi ne sitin gwamna, kuma yana da hurumin da shi da iyalansa da 'yan jam'iyyar APC da zaɓaɓɓunmu, kowa da hurumin da zai je tara mutane ya musu alheri, saboda shi ne cikin dokar jam'iyyar mu ta APC muna so a yi mutane alheri. So in aka je an haga wani taro ne na alheri, ba taron kamfe ba. Babu wanda zai kawo takarda ya ce, ko kuma ya kawo hujja cewa yau ya ce an zo kamfe a zaɓewa ne a zaɓewa ne. Babu waɗannan tarukan sun yi korafin cewa sun ji da kunnensu cewa mai girma gwamna ya ambata cewa shi kanshi yanzu ya buɗe babin siyasa ta shekara ta 2027. Ke da bai fahimci abin da ake nufi ba. In an ka ce an buɗe babi, mai girma gwamna ya buɗe babi, zaɓaɓɓun mu su yi taimako ga jama'a, su taimaka ma jama'a. Lokaci ya matso, siyasa za ta taso. Ko ni na faɗi wannan a mitin da muka taɓa yi, na ce lokaci ya 'yan siyasa wanda aka zaɓa da wanda ake taimako 'yan kwangila su taimaki mutane a taimaka masu siyasa. A Najeriya, siyasar Najeriya ta yi kaurin sunan waɗanda ke kan gwamnati sai kokarin murƙushe 'yan adawa idan sun taso. Ba ka ganin wasu na ganin kamar wannan ya yi kama da haka? To ni ban sani ba, ban san da wannan ba. Mu jihar Kebbi zaman lafiya muke, kuma muna so zaman lafiya, ba mu tashi hankali. Mun yi adawa, mun yi zaɓe da PDP, Allah ya ba mu nasara. Kuma kaka manta, in ka dubi abin da a cikin APC, mai da a cikin APC ka dubi abin da a ADC, sai kai shari'a da kanka.